wannan yake cewa wai yana mafarkin dokuna suna bin sa amma ba sa cin galaba a kansa, yake neman addu'a da galaba shawara. kai galaba kai a kanka da dare ka zo ka tafa ma da dawaki Kana jirgin duke da ka malam aljanu ne da kai. Ku rike wani abu guda, malamin ruqiya sun faɗa akwai wani littafi na cin shan manhajul qur'ani, littafi ne mai kyau da irin su sarimul bakar, irin su wiqayatul insan sun faɗi alamomin cewa aljani yana wanda yake da aljani. Duk wanda yake mafarkin dawaki ko awaki ko dukkan nau'i na dabbobi da daddare to alama aljani ya shafe shi. Haka duk wanda yake mafarkin ya gan shi a daji, a cikin ruwa ko a cikin kwazazzabo, alama aljani ne. Ko wanda ya ga yana tashi daga yuu kana ta lilo a sama, alamar shafin aljanni. Duk wanda yake kwance yana tattauna haka yana tattauna, alamar shafin aljanni ne. Duk wanda yake yawan fushi da bacin rai haka kurin ba a mai komai ba, alama shafan aljani ne. Duk wanda yake kuka haka kawai ba a mai komai ba, shi kuma alama ne na sammu da sihiri a tattare da shi. Duk wanda yake zama ya ji duniya ta masa kunciyarsa inda zai sa kansa, kuma ba wanda ya bata mai, kuma bai rasa ci ba bai rasa sha ba, alamar shafan aljani ne a tattare da shi. Duk wanda yake ciwon kai kuma likita ya auna ba a ga sababin ciwon kan ba, an duba kullum yana fama da ciwon kai, shi ma akwai alamar aljani tare da shi. Duk wanda yake zama ya kasa yin bacci, ya zauna dirshin yadda ya ga rana haka yake ganin dare, to akwai alamar sihiri ne da kuma shafan aljani a tattare da shi. Haka duk wanda yake ganin yana saduwa da mace kullum tana zuwa masa, to shi ma alamar aljani ne. Haka duk macen da take ganin namiji yana zuwa mata da daddare yana bankare ta yana saduwa da ita, shi ma dai alamar shafa ne na aljani. Yawan mantuwa haka kawai mutum ya rinka mantuwa ba sababi, shi ma dai alamar shafan aljani ne. Haka kuma fushi ba sababi, shafan aljani ne. Faduwar zuciya haka kawai gabanka kat ya faɗi, shi ma shafan aljani ne. Ma'ana akwai abubuwa da yawa da suke shafar mutum bai san cewa aljani yana shafansa ba. Shi sa Allah ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alkhairi, masha Allah. Ban san wace kalma zan faɗa bane wallahi. Ya koya mana azkar, Allah hada mu da shi. Yace kai zikiri da safe idan ka tashi, kai zikiri da rana in zaka shiga ban daki, kai zikiri in zaka shiga kasuwa, in zaka kwanta kai zikiri, kai ta azkar. Da haka ka dage da zikiri da roƙon. Dan karatun naka ai aljanun ne kam sun fi dubu ma aka yana. To zai iya yiwa suna kanka. Shine amfanin azkar da roƙon Allah, Allah kare mu na mu. Allah ya saka